Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu mu masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci barkanmu da sake saduwa da kowa daidai wannan lokaci kamar yau kamar kullum kuna tare da tashar Arewa Play wacce ta saba kawo muku ingantattu kuma tattattun abubuwan da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum musamman akan technology da ya shafi wayoyin da ke hannayen mu bidiyon mu na yau zai je ne kai tsaye zai nuna mana yadda za mu sako da GB WhatsApp mu downloading din shi ma'ana akan wayoyin mu mu amfani da shi normally ba kamar yadda misali wasu suka sani ba kamar yadda muka sani GB WhatsApp ne wanda ya bambanta da sauran application na WhatsApp yana yin abubuwa da dama wanda sauran applications ba sa yin shi misali kamar sako da status na abokananka ba tare da ka mallaki status saver ba, kamar boye lasin, kamar boye blue tick idan ka duba sakon mutum zai ga blue rubutu amma ba zai gani ba da dai sauransu. Akwai abubuwa da dama wanda hakan yasa mutane da dama suka fi son amfani da GB WhatsApp, amma babban matsalan shine shi babu shi a Play Store, unavailable ne a Play Store. Misali kamar yadda muka sani idan muna neman application kai tsaye muna zuwa Play Store ne mu rubuta sunan wannan application mu shiga search sannan su ba mu shi mu installing, to amma shi WhatsApp GB WhatsApp babu shi a Play Store, ko da ka shiga nan ba za ka gani ba, idan ka shiga ma Opera ko wani browser ba za ka gan shi ba. So amma yau mun zo muku da hanya mafi sauki kuma guda ɗaya wacce ta nan ne kadai za ka iya samun GB WhatsApp kai download din shi a wayar ka ba tare da ka tura a wayar wani ba, ko da yayi expire za ka yi updating ta nan ne za ka yi updating din abin ka lafiya lau. Misali da farko kamar yadda kuke gani nan ita ce Chrome, ma'ana Chrome browser da ita yake amfani wajen sako da GB WhatsApp daga wani website nasu zuwa kan Android. So idan kana da Chrome ta nan zaka shiga, idan baka da shi sai ka shiga Play Store ka sako da Chrome. To da farko zaka shiga manhajar ka ta Chrome, misali bari mu bude data. Yanzu misali ka shiga Chrome, ko a wani irin fuska ya baka karka damu sai ka danna wannan digo-digon guda uku. Yes, so zai baka options da yawa ga su nan, misali sai ka shiga new tab. So idan ka shigo new tab kamar yadda kake gani gashi nan zai baka YouTube, Facebook da sauransu, waye da sauransu. To sai ka shiga search sai ka rubuta Pro APK. So da zaran ka fara rubutu ma na san zai baka gashi nan a sama kamar yadda kuke gani Pro APK GB WhatsApp. Idan ya rubuta ma haka nan misali to sai ka shiga. So kai tsaye zai zo da kai zuwa nan zai nuna maka wannan fuskar misali gashi nan daban-daban. So amma wanda zaka dauka a cikin nan shine wannan, anan zaka shiga sai kai clicking, sai ka dan jira na dan lokuta misali. So yanzu gashi website din ya bude, yanzu sai ka shiga sai ka tafi kasa sai kai kasa sosai. So idan ka zo kasa za ka ga misali nan ga download, nan kuma ga GB WhatsApp download. So sai ka shiga download. So yanzu ya bude misali. So yanzu sai ka yi kasa, idan kai kasa yanzu misali gashi ne yana maka GB WhatsApp Pro APK V19 yana maka 50 MB, zai caje ka 50 MB ne kadai a wannan downloading din naka. So yanzu misali ga option nan da yawa ya baka na downloading na farko yace V20, na biyu yace V19.32, V19 da sauransu dai. To amma yanzu misali wannan V20 din shine new version, wayannan sauran gaba ɗayan su all version ne kamar yadda suka rubuta muku. So babban shawarar da zan baka dai idan kana so ka mori GB WhatsApp ɗinka sai ka shiga misali na saman nan shine new version, sai ka dan jira na yan dakiku kaɗan kafin ya wuce. So yanzu gashi nan ya nuna mun do you want to download GB WhatsApp again, misali saboda ni ina da shi a waya na yanzu shi yasa ce mun ina buƙatar ƙarin downloading din shi. Idan ina buƙata sai in shiga download, amma yanzu ba ina buƙata tunda ina da shi a waya ta. To amma kaman kai idan baka da shi a wayar ka zai nuna maka download ne kawai, ba zai sa maka again ba saboda ba wai sake yi zaka yi ba. So sai ka shiga download kamar yadda kuke gani, wannan ce hanya mafi sauki. Da zaran ka shiga download so zai fara reading, zai tafi za ga yayi done, sai ka installing abin ka lafiya lau ba tare da ka samu matsala ba. Kamar yadda kuke gani wannan ne dai hanya mafi sauki wajen samun GB WhatsApp kuma guda ɗaya wacce muka binciko a yanzu. Ba mamaki akwai hanyoyi da yawa, to amma dai wannan ita ce farkon hanya wacce muka fara cin karo da ita wajen yin download din GB WhatsApp kamar yadda kuke gani. So misali kaɗan daga cikin advantage ɗin GB WhatsApp shine zaka iya
yawancin WhatsApp duka da su business su ba WhatsApp da waye da sauransu, idan kana so ka sako da status ɗin abokananka sai dai ka mallaki application na status downloader kamar yadda kuke gani gashi na a waya na. So amma shi GB ne kadai yake da hanyar kai saving din status din abokinka ba tare da ka je ka shiga status sai ba. Misali yanzu ga wani hoto yana bukatar download din shi, zan danna aro kawai, yanzu ya riga ma yayi saving. So wannan yana daga cikin bambancin GB WhatsApp da kuma sauran applications. Sannan shine wanda idan ka ga dama zaka bude status din kowa ba tare da an gane cewa ka bude ba a cikin rance. Misali ina da wannan tsarikan, hakan yasa mutane suke da ra'ayi akan shi. So alhamdulillah wannan ne karshen bidiyon mu, kar mu ja ku da nisa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun irin wa'annan da ma makamantansu. Wanda bai mana subscribing ba please ya daure ya mana domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka dora. Muna godiya bisa kasancewa tare da mu, sai mun sake jamewa da ku a wani bidiyo na gaba.